masoya Rasulallah ga Fatima azima, yar shugaba manzon Allah Zahra wuce karima. Duk dan halali na rantse ba zai ki Fatima. Ina masoya Rasulallah ga Fatima azima, yar shugaba manzon Allah Zahra wuce karima. Duk dan halali na rantse ba zai ki Fatima ba. Sunanka zan sanya farko Rahmanu Ar-Rabubi, sannan salati ga yardaje wannan da sansa yafi. Uwa uba har da rai da jiki mai kyan sufa na zifi, shi ɗaya aka yi wa kyautar Zahra waninsa ba da shi ba. Nai gaisuwa gun alil baiti irin jinin tuhami, waɗanda gaji salati ba su kai kiran salami. Allahu ya tsarkake su gaba ɗai babu da kazami, an lullube su da bargo wanda waninsu bai shigo ba. Mai kamar zuwa shi ake aike akasinsa ba da shi ba, kaji an ce a wasa ba kaifi wa karkadu ba. Mai shuka dusa gaya masa ai ba zai mai tuho ba, ga arziki irin albarka ba zan ba a fitare ba. Ga wacce annabi ne babanta yana yawan faɗarta, zuciyarsa ce duk wanda ya so ta shi ya so fafinta. Wanda ya ƙi ta shi ya ƙi Zahra santa ne bijinta. Da me za mu birge ma'aiki in ba so ga Fatima ba. Zahra una baki kaina yadda kika dai so, kirke ni bawa ko ko ki yanta Zahra ki nake so. Ko da kiyama in an tashi wuce da ni taso, zamo zagi ko na zamban ba gare kuma hawo. Gabbai ki jarumata, Zahra baki rayuwata, Zahra mahaifiyata, Ya'ya maza da mata, dan santa ne wadata, shi ne biyan bukata. Abu Zahra sai a huta, yar shugaban halitta, Zahra irin ta kwata, ita ce cikin halitta, Allah ya tanade ta, ya baiwa ɗa halitta. Wallahi in ba san ku Batulu ba zan yi rayuwa ba. Ina masoya Rasulallah ga Fatima azima, yar shugaba manzon Allah Zahra wuce karima. Duk dan halali na rantse ba zai ki Fatima ba. Allahu gargadi yayi da dama kan biya da sansu, ayoyi da dama an saukar kansu babu musu. Wanda kake biya ba su ba baya ne a kansu. Kai to kana ruwa in baka zama a safinatun najaba. Suratul Ahzab akwai wata aya kansu ta yi bayani, Suratul Kausar idan ka duba kansu ta yi nuni, Suratul Shura da bai wata aya dan kasam yaƙini. Su ne garanti masu su tambi ba irin mu ne ba. to an riga an kare samsam ba irin ta kwata. Bayan mahaifinta sai ita Zahra cikin maza da mata. Ta ce uwa
zuriyar mamudu sun fito ga ita ahalin kisa ko in ce shurafa masu kyau da haiba. Ranar kiyama in an tashi kowa yana ta kansa, za a yi shi la'ana cewa kowa ya kas da kansa. Ga 'yar Muhammadu Rasulallah nan ta fito kulisa, ga mala'iku suna rakiyar ta sai da habiba. Kamshi da haske na gasa ga tambura sarewa, ana kirari ana cewa 'yar wanda ta kowa. Kaka a sannu muna ladabi mun sunkuya da gwiwa, yau kaunuku suka sauraro ceton kuma haku. Ake watake alfijir farko na haske, matsayin ki babu sake, magani a sha a warke, sai tuna kin kumarke, wallahi zahara sai ke, ni hadin kunake, na zaman jira da aike, yan share wanke-wanke, dokin Ali da silke, na fito da su a ɗauke, sai ya fito na sauke. Babbar asara a zo duniya ba a ba ku lokaci ba. Ya masoya Rasulallah ga Fatima Azima, yar shugaba manzan Allah Zahra wuce Karima, duk dan halali na rantse ba zai ki Fatima ba. Ya saida dan girman Allah ran da za ku taso, na san akwai rijalai fa da dama wanda za su doso, sun fi na karfin salati har da yabo ki duba ɗansu, da nake gare ki kice in hauro kar amin azaba. Ma'ana in hau mumbarin nan mai haske aban sifika, yabe ki ga ki da abba har da mijinki Ali Zaika. Maharu ya ce ga Ali Kisa'i gaisuwa da barka, har masu min kyautar kandi haskensa ya fi Zaika. Laminin nan wanda kuke ya masoyiyata, ce Allah ya mun albarka ni da zuriyata, riski dukkan abin nema a tsare mu duk jigata, dukan tasarrufu a rayuwa mu riski mustajaba. Ma'assalam Batula, farko lalala, sai dan ana ta shela cewa akwai mubila, adadin da 'yan risala za su ba ku ya Jamila, bawanku ne wasila, dan nasara wakila, daga yau in zan madila, na yabanku ya fadila, hausara da ke malala, in sha in kau da illa. Allah ya ƙara aminci gunku ya bar muna kutur.